yanda ibata guba ibata shinkafa bera wannan akwai don kutuma durin Allah tsini ma albarka wannan mutum Allah tsini ma albarka Allah bala'in da ya saka a ciki a yanzu ubangiji ya ninka ita ninka maka shi daga nan har ka tafi har alkiyama kana da yaya kana da iyali amma kun dan san zuciya to yanzu dan durin uwarka kana makar kana shugaban makaranta guda me makon